nafi ya ce shi fim nan in ba a gama a yau ba to wallahi baya so matsallaka nan gidan zu aikin nan gaba ɗaya da waka da sinasinan kare shi anan. Mun zo gidan zan ne wasu mutane da bindigogi suka kafa. Wannan coins na fans miliyan 1 ka tura mun su yanzu na baka taci ne idan ka wuce wannan lokacin za ka kare ido da matarka da iyalinka. Amma shi ne kina da masaniya akan abin da ya faɗa dangane da baba? Yanzu ofisa menene abin yi saboda rayuwar mutanen nan tana cikin haɗari. Na fuskar sa shigo gidan su din nan ne a matsayin baki masu kallon namun daji. Mun gano cewa mutanen da suka kama sun kirice su ne a cikin wancan gadin. Gashi nan ma muna kokarin gano location din. Kudin gara bi babu. Za mu sake ku je ku ci gaba da kallon namun jejin masu kin su je su ci gaba da ɗaukan wasan hausan su. Na manta an ce a tawagar nan akwai yan amma ka san alimu Kin kaga bai san ne kawai dai muna dan haɗuwa aiki ya haɗa mu. amma ka san sani danja Ai wannan aikin ma shine producer ɗin. Shi ne yana nan ma. an danja sani danja ina wani zo ka da su ka da su ka da su na mu ji da mu ya baya ya kai fallin ka ne ni masoyin ka kaga na kalli jarida na kalli dan zaki na kalli daham wannan yaron na sha wahala taimaka ko da shi kaɗai ne da Allah suke shi bunan kar ka juya har sai ka kai bakin gate na gode ni ma yana da bukata a gare ka rawar da kai a fim din nagari ita za ka yi min ita na live ina ganin ka muna ganin ka da ni da yara na gaba daya Idan matan duniya sun sani a hanya, ni ina jin kunya, yaya zan karya, dole ne in juyo duka wacce na kalla sai na yi dariya. Gudun gara bi babu. da shi wannan kuɗi da kake yi a cikin sa Kuɗi babu. rike ya gani ai daɗin rike ya gari ka ba mu fito sani danja duk wanda ya nemo cikin yana da kyautar naira miliyan 1 kuma yan kun dangin alimin sai cewa da na je na dawo dukan ku sai na yanka wuyan